Ghana Sound Studio, Kura Notre Dame, Kano. A gaishe da baban aska Zabira a danka waziri. A gaishe da baban aska Zabira a danka waziri. Allah haɗa da manzan Allah da ‘yan gidansa manyan bango. Ya Allah, ina roƙonka ka ƙaran dubu na basira na rera waƙar wazirin aska. Dokan kiɗa da gangar taushi waƙar waziri yau ta tashi. Baban Mahfuz baban Kairat a waƙar da sauran sashi sai na buga ta na gaishe ka. Na kula mai tilawar waka mawaƙi gurin wazirin aska. Waziri mai dubu da masoya ne, aljanna mai masoya da yawa ne, mai wanzaman kula gaba ɗaya bango majinginar dukawa ne. Waziri gani na zo fadar kaka bani lakanin shanye duka. Kamar ke kamar da su tari ga ɗaki maboya sirri, yaya nake wa kirari. Ɗan Abubakar gaishe ka, baban Abubakar sanninka. Waziri sha zaman ka ka huta, duk inda za ka mu za mu bi ka. Mai tausayi da hangen nesa, fagen ilimi ka nisa. Waziri ka zamo shasara, magautan ka duk sun kasa. Mai kaciya a sanya wando, mai gawo ya zare beli, kai wanga aiki sai ɗan gado. Adanka ka shige ɗawisu, alkabbar ka wane tasu, rawaninka ya ɗara nasu, takalminka ya ɗara nasu, a lafiya wazirin aska. Uwar gidan wazirin aska, unnin na gaishe ki, giwa kike buka daji, labule asirin ɗaki. Na gaida mai babban ɗaki mahaifiyar wazirin aska. Sarkin askan kura na ce kai ma na gaishe ka, baban magaji ɗan sarki koko da tayari ma ɗan albarka. Kai ma na gaishe ka, kyauta gurin ka ba na shakka. Sarki na bango na gaishe ka, a Kano kana da amana, mai kada ganin ɗan ladi ɗan kaladi yau na gaishe ka. Jama'ar wazirin aska su ma na gaishe su, ga kaɗan cikin su za na kira su. Idi Duna na gaishe ka, baban Hassan baki sha duka. Duna maganin yan kai bara na barka sai na ganka. Madakin askan kula dogo baka da tsoro, in ka fito a filin wasa dole ne a ce maka toro. Daga a sanni dattijan kirki madaki na gaishe ka. Na taho na gaida sarkin fada, na tsuguna na labuda, gani nan da sakon me
Hajara na gaishe ki, Habiba ma na gaishe ki, Magajiya na gaishe ki, Baraka na gaishe ki. Yan fadar wazirin aska kuma na gaishe ki, Hamza wakili na gaishe ka, Sama'ila garkuwa sannunka, Abdulrashid na gaishe ka, Salim Saluti na gaishe ka. Shashida na gaishe ki da ke da Fatima yan albarka, ƴaƴan gwani sha yaƙi, mai shiga ta kayan saƙi mai kwalkwali da